kai mai gida. Muna cikin yanayi ba dan fin nan wallahi. Wane yanayi? Kai mota uku na tura har yanzu kuɗin kana gani ko transfer ba yau ba. Tun yaushe nake neman alert. Ni mai gida kwana ta labari so nake a juyo kaina maganar lissafin kuɗin da kayan da na kawo tun da ka ce in jira kuma shi har yanzu ne. Kai lissafi. To kai yanzu aka ma kalkula nawa nake bin ka bayan. Ai ko za ma kaman kai yanzu kama duka roba kilo nawa ka kawo. Kana tambaya ta wai haka wai roba wai kilo nawa ce ya kawo to kai da ka auna kilo nawa ka gani. Kai wannan kake ga magana? Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Na ga ba sa sikeli ba. Ka san wannan an yau ana auna kayan ma kuwa. Roba ce ta zuba tumakai dusa. Wallahi na ga ta fahe ne. Allah ya sa da ma dai ana auna roba. Ana auna mana. Yawwa. Roban kayan. Wai kawo aluminium ne ko wai kai nake jin kayan naka maka Haji ba na ce nake jin kayan naka ba kwalaban guda biyu ne na karɓo kananzir ne. Wannan kuma roba ce ta zuba tumakai. Dodo ne! Man Salman haka za mu da kai. Wannan ai robar gidana ce. Wannan robar gidana ce. Kar mu haka da kai mana abun ma kuma ya koma cin dangar makoci. Magana ta Allah ka rasa me za ka ɗauko da robar gidana. Da ma illa. Wannan ai Ya aka yi ne yoyi. kai ya kai ne Dodo Salmanu. Ya aka yi. an samu problem fa yau. Wannan dai baka ce naka bane ko ba ka bane Wannan mai kwanan mata na ne. Kwanan mata na ne. Oke wato. Kwanan matar kayan sata ne za ku kawo wa mutane a nan. ni fa na zo gimta ta kofar gida na gaisa a gefen kai duki. ka ce ka kai Wannan fa na aiki na ne ba. Ina kake da tausayi? Ka duba fa. Samun su a sai. Kai Kai alabo cikin da Kawai su san. mu an ga sai ga bokatin inda ya mai kyau. Mun hada gobe ne yawo ya kai ake ne. Ta cuta da raba.